Assalamualaikum, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da darasinmu na haɗa login page wato mashiga duka wani application da kake so ka haɗa. Idan kana so ka sa mashiga a cikin application shine muka nuna muku yadda za ka yi ta hanyar ba mutum ɗaya dama wanda ya zama ɗin sai kasance subscribe sannan password ɗin sai kasance 1234. To yanzu abin da za mu yi a darasinmu ne shine za mu ƙara yawan username ɗin da mutum zai saka da kuma password ɗin. Domin ganin yadda za mu fara sai ka biyo mu dalla gashi nan za mu yi maka bayani yadda zai zama iya kasance a ce mutum uku ko huɗu kowane da username nashi da password nashi za su zo su shiga. To domin ganin yadda za mu yi sai ka biyo mu.
wannan shine karshen darasin mu ne. Kun ga zai rubuta maka login success, sannan zai dauko username din kai saka ma a gurin. Wannan akan shi muka darasi yau domin samun ci gaba da darasin mu cikin domin samun videos din mu cikin sauri sai kai mana subscribe. Idan kai mana subscribe a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za ka same shi cikin sauki. Mun gode.